sun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa ya Allah a zuciyar yake Ibn Rajab yake fala yaqulu ahadun ala haqiqatiha illa Allah azza wa jalla, babu wanda yake iya sanin haqiqanin kiyaye Allah na dan adam sai dai mahaliccin dan adam kawai shine Allah. Baka iya cewa wani ba shi da imani, baka iya cewa saboda ne kiyaye Allah abu ne wanda ke zuciya. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha la yanzuru ila quwwatikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, hadithun al-Imam Muslim. Yana sahih Ibn Majah hadithun 342, Jami'ul Maram hadithun 315 da Sunanul Sahiha hadithun 266. Wato idan aka ce magana akan kiyaye Allah, wannan hakki ne da ke tsakanin Allah subhanahu wata'ala da abdabawa, don haka babu wanda ke iya sanin sai Allah. Abinda Ibn Rajab yake faɗa idan ka duba sharhin wannan hadisin a littafinsa, yace wa hila idan, don haka tunda manzon Allah ya gaya maka abai ya nuna kirjinsa sau uku, yace musu kiyaye Allah ba a fili yake ba, a ɓoye yake, a zuciya ne, babu mai saninsa sai Allah. Shi ne Ibn Rajab ya ce to faqad yakunu katirun mimman lahu suratun hasana, sau da yawa zaka ga mutum yana da kyakkyawan sura, yana da kyakkyawan sura ya ake jeru gare wani da duk wani abin da ake neman misali a ce wani musulmin kwarai ne, idan ta wajen dukiya ne yana da shiga aujahun ko yana da matsayi, ana iya cewa wani limami ne kai ko da limamin na Makka ne. Ko da limamin na Makka, idan sura da mukami na duniya za ka duba, ba ka da ikon hukunta a takawa ga ɗan adam, ba ka da wannan ikon. Ibn Rajab ya ce fi duniya qalbuhu kharaban min at-taqwa, sau da yawa akan samu mutum da ke da kyakkyawan sura, yana da matsayi in ma na ilimi, in ma na zuciya, in ma na mukami, amma a wajen Allah wannan a rushe yake ta wajen babi na at-taqwa, babi na hatara tsakanin shi da Allah. Wa yakunu man laysa lahu shay'un min dhalika, za a samu wani wanda ba kowa bane, ba shi da sibba wanda za a gani a yaba, ba shi da mukani wanda za a daraja shi a dalilinsa, alhali kuma a wajen Allah yana da daraja. Fa yakunu akramu inda man ta'ala, saboda haka wancan mutumi mara kima sai zama shi ne wanda ya fi daraja a wajen Allah. Shi ne sai Ibn Rajab ya kawo mana misali da farkon suratul Waqi'a, inda Muhammad bin Ka'ab al-Qurashi ya fassara. Amma subhanahu wa ta'ala ya ce idza waqa'atil waqi'a laysa li waqa'atiha kadhiba khafidatun rafi'a, idan ne aukuwa ta auku fa zai take tashi kiyama, lokacin da kiyama ta tsaya laysa li waqa'atiha kadhiba, babu wani dan adam da zai iya karyatawa. Idan kiyama ta tsaya, kowa ya san babu shakka kiyama ta, kowa ya san Allah ya siffanta kiyama tana da wata siffa ta musamman. Me ya siffan kiyama? Khafidatun rafi'a, kiyama ita ce sauke wasu da ke da girma a duniya, sannan ta ɗaga wasu waɗanda ba su da kima kuma a duniya. Don haka a lahira yana cewa takdimu rijalan kanu fi duniya murtaqin, ita kiyama tana saukar da wasu mutane da a duniya suna da ɗaukaka. Wane malami, wane limami, wane ne addini, da a duniya ana ganin wane ne, amma a lahira sai ka gan shi kasa. Allah ya kare mu. Wa tarfa'u rijalan kanu fi dunya mahqurin, wasu mutanen ku a duniya ba a ganin su da kima, a lahira sai a gan su sun kere kowa. Allah ka sa mu cikin su. Wannan abin da manzon Allah ke gaya mu sahabbai, ku lura da wannan hadisi. Sai da manzon Allah ya ce at-taqwa hahuna, kar ku hukunta imanin mutum da siffar shi. Manzon Allah yana gaya mu sahabbai, saboda kiyaye Allah ba zahiri yake ba, a boye ne. Kiyaye Allah a zuciya yake. Shi ne manzon Allah ya ce bi haqqi imrin min sharri an yahtira aqabul muslim, sharri ya ishi dan adam ya wulakanta ya rena dan uwansa musulmi, hawaye gari tana rena addinin musulmi. Manzo Allah ya ce sharri ya ishi dan adam wanda zai kai shi wuta a ranar tashin kiyama.
duba wannan fassarar Ibn Rajab da yake magana yana cewa yaqtihi min ash-sharri iftiqaru aqihi al-muslim raina ajini dawwa mutumi ya ishi mutun sharrin da zai kai shi wuta a ranar tashin kiyama in ji manzon Allah karaina ajini mutumi fa innahu innama ya'takiru aqahu al-muslim li takabburi dhalik kana raina ajini mutum ne saboda kana ganin kai kana da girman kanka sannan kuwa jin kai wane ne yana daga cikin mafi girman zunubi a wajen Allah shine at-takabbur da zaran ka ji kai ne a jini ne kai wane ne har kana rera a jinin wani to babu shakka mutum ya shiga mizani na shari'a akwai hadisin al-Imam Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala halaka an-nasu fa huwa halaku duk wanda yace mutane sun halaka mutane sun lalace sun halaka ba a jini wato ya faɗa saboda yana ganin shi yana da addini wato Allah ya ce to ya fi su halaka a wajen Allah ya aka yi ya san addinin sa ya karbu da har zai hukunta addinin wasu babu dan adam da yake cewa ga mizanin sa a yanzu wallahi sai mun tashi addinin shi sai Allah ya kiyaye daga shan mu kuma ka Imam Umar yake cewa idan kana zalika tahazzul lima yara fil nas na'am idan kaga duniya halaye sun gurbata na mutane halaye sun canza wajen tarbiyya ta lalace mu'amala ta baci amana rikonka ya zama da wahala sai ka ce kai mutane sun shiga halaka al-Imam Malik yace idan la'akari da halin da jama'a suka shiga ne ke sa ka faɗi wannan fa la aradi bi ba'sa al-Imam Malik yace nan babu laifi saboda baka faɗa saboda aunawa da addinin ka ba amma idan ka faɗa ne saboda aunawa da kai addinin ka a matsayin kai ne addini ne sauran mutane sun halaka yace ka fa'u lin nafsu na raina addinin mutane wa huwa al-makruh alladhi hiya wala shi da bid'a ka hada sai ka duba sunan Abi Dawud al-Imam Abu Dawud ya kawo hadisin nan al-Imam Muslim man qala halaka an-nas fa huwa ahlakum sai ka duba hadisin al-Imam Abu Dawud ya kawo bayanin al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala yana silsila sahiha hadisi na 374 sai bayani na uku ko da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka taqwa ha huna kiyaye Allah a nan yake yana nuna kirjin sa hadisin da yake sahih sunan Abi Ibn Majah hadisi na 3369 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at taqwa asluha fil qalbi kiyaye Allah asalin sa a zuciya yake duk da haka karka dauka ba a la'akari da aikin dan adam saboda haka abu biyu ne dole ne ka gyara zuciyarka kuma ka gyara aikinka saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila quwwatikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum kaga Allah yana duba abu biyu ne da aikinku da kuma zukatanku dan karka dauka tunda zuciyarka akwai tsafta shikenan zaka tira ba dole ne kuma zahirin kayi kokarin kamantawa mintin sabbin umarnin Allah da riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don haka malamai suke cewa at-taqwa innama huwa fi sirri wal alaniya at-taqwa kiyaye Allah bai tsaya a goye kawai ba dole sai ya shafi bayyane aikin goye shine aikin zuci kiyaye Allah bai tsaya ga aikin goye ba ya hada da aikin da ka bayyana saboda akwai hadisin Abu Dharr al-Ghifari wannan hadisi na Abu Dharr al-Ghifari ya zo da wani salon wa'azi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi shi ba wannan Allah ya ce ma Abu Dharr sittatu ayyamin na baka kwana shida sai bayan kwana shida za ka dawo zan gaya ma wata magana wannan Allah bai cika yin irin wannan salo na da'awa hikima ce ta wa'azi hikima karantar amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Abu Dharr wannan cewa ka kace bayan kwana shida ka dawo sannan ma Abu Dharr ka ba'du ka saurari abin da zan gaya maka bayan ka dawo Abu Dharr bai bayar ka da kwan kwana shida hankalin sa a tashe yake ya tabbata abin da Annabi zai gaya mai yana da kima saboda kimar sa yasa manzo Allah bai gaya mun sai na kai kuma yake na baka kwana shida ka je sai na bakwai ka dawo zan gaya maka
wannan wata hikima ce in aka gaya maka wannan ka san abin da za a faɗa ko kuma magana shi ka ba gaya maka nan take ba lokacin da alamma kana da mutsadi rana ta bakwai Abu Dharr al-Ghifari ya tafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya ce ko ga abin da zan gaya maka shi uti ka bi taqwallahi fi sirri amrika wa adaniyati ina maka wasiya da yin hattara game da Allah yin taka tsantsan game da Allah kiyaye Allah a sirrin al'amarinka da kuma bayyanannen al'amarinka fi sirri amrika wa adaniyati saboda haka kiyaye Allah da tsaya da abin da ka bayyana ba yanda kake nuna wa mutane kana kiyaye Allah haka ma a boye ka kiyaye Allah shi da fi sirri amrika wa adaniyati wannan Allah ya ce masa wa idza ata'aka fa'tin tusta'idin da ka tabbata kai wani abu mara kyau to yi kokari kai mai kyau ya bi bayan sa me yasa saboda alahira inna hasanati yadhhibun as-sayyi'at kyawawan ayyuka a dalilin sa Allah yana goge munana Allah ka samu iya wala tas'alanna ahada shay'an wa in faqata fa'uka wannan Allah ya ce kuma karka yadda ka roki dan adam wani abu kai ko da bulalar halinka wanda kake dukan dabba da ita ne sumangiya bulala za ka fadi karka ce wani mai komai sau ka dauki a kai wato inda hali har ka bar duniya karka yi roki in ji Annabi Muhammad manzo Allah ya ce sannan wala takbir amanatin duk abin da ya zama amana karka yadda ka karbe shi kale in dai amana ce ka karba saboda duk maciyin amana bai kenkara tiraji bare shi ga aljanna wannan kaida Allah ya riga ya hukunta sai dai Allah ya kare wala takbi baina ilayhi manzo Allah yake kuma kar ka yadda kai shugabanci har ka bar duniya alƙalanci a ce mutane biyu za su yi rigima ka duk kai hukunci tsakanin su ba wannan wasiya ce wanda Abu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa dai kun sahabbai fi sala'akari da halin kowani ba wai alƙalanci ba ta da kyau bane la alƙalanci yana daga cikin ilimin da ke gyara rayuwar al'umma amma manzo Allah ya la'akari da irin yanayin Abu Dharr manzo Allah ya masa wasiyar kada ya rike amana kuma kada ya karɓi shugabanci kada ya yarda ya yi roƙo kuma kada ya yarda ya yi hukunci tsakanin mutane hadisi yana sahih al-Jami' al-Saghir hadisi na 2544 da kuma hadisi na 4309 wannan hadisi babu shakka malamai sun dauke shi da girma kwarai saboda ni saboda salon da'awar da manzon Allah ya amfani da shi wajen karanta da